الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi wanda darasinmu na yau yana ɗauke da taken ilimi na farko game da wanda zai fara amfani da kwamfuta, wato game da mutum wanda yake sabon shiga wajen amfani da kwamfuta. Sai dai kafin nan ya 'yan uwa, kamar yadda muka sani Windows yana da nau'uka mafiya shahara. Daga ciki akwai Windows 7, akwai XP, akwai Windows 8. Amma ni a yanzu haka a kwamfuta ta ina amfani ne da Windows 7. Sannan Windows dina wanda na saukar a cikin kwamfuta ta na larabci ne, shi yasa za mu ga waɗannan files ko kuma malaffat za mu gansu a gefen dama, wanda wannan Windows inda na turanci ne da za mu gansu a gefen hagu. Bayan mun buɗe kwamfuta, wannan guri da muke ko kuma wannan alama da ta bayyana mana ta bayyana, wato abinda ake cewa desktop ko kuma sathil maktab. za mu ga waɗannan abubuwa sun bayyana. ‘Ya'yan uwa, waɗannan abubuwa suna da ma'ana, amma mu sani cewa ba wai dukka kowanne ɗaya daga cikinsu ba ne yake tare da kwamfuta ko kuma tare da Windows ɗin da ka saukar. Innama kaɗan ne daga ciki, ba su wuce 2 ko 3 ba, wanda lokacin da ka saukar da Windows za su bayyana a cikin kwamfutarka. Amma shauran waɗannan akan saka su ne daga baya lokacin da ka buƙaci yin wani aiki wanda yake mu'ayyan da su. Kamar da yana ga ya kamata mu yi takaitaccen bayani akan kowane ɗaya daga cikinsu. Wannan fayil na farko ko malaf, lokacin da ka saukar da Windows za ka ga ya bayyana, shine malaf ɗin da ake cewa document ko kuma mustanadat. Sai wannan kuma shine malaf ɗin da ake cewa my computer ko kuma al-computer, kamar yadda yake yanzu haka za mu ga a rubuce, kasancewar wannan Windows ɗin na larabci ne. Sannan wannan alama da muke gani shine abin da ake cewa ko software da ake cewa internet download manager, wato shine zai saukar maka da abin da ka gani na bidiyo ko sauti a intanet. Misali, ka je shafin YouTube sai ka ga wani bidiyo da ya burge ka, kana son ka saukar cikin kwamfutar ka, sai ka ga wannan ya zahara ko ya bayyana ɗan ƙarami haka a ƙasa, sai ka ba shi OK ko muwafik domin ya hammala ma ko kuma ya saukar maka wannan bidiyon da ka gani kake so ko sauti. Wannan kuma da muke gani kwandon shara ne. Duk lokacin da ka goge wani abu daga cikin kwamfutar ka zai zauna a nan, sannan bayan sun taru kuma na samu lokaci idan kana son ka fitar su gaba ɗaya, gogewa ta ƙarshe wanda daga ita babu ita wannan abu ba za ka taɓa samun shi ba har abada, za ka tara su a nan gurin. In kana buƙatar ka goge har abada sai ka zo nan kuma idan ka taɓa sai bayyana, sai ka bashi OK, sai zama ya fitar da dukkan abin da yake cikin kwandon shara. Wannan software da muke gani shine wato software antivirus, wato shine zai kare kwamfutar ka daga virusat. Wannan kuma media ne, wato da shine zan bude bidiyo ko sauti da nake da cikin kwamfuta ta. Haka wannan shi ma media ne, GOM, da shi zan bude bidiyo ko sauti a cikin kwamfuta ta, kamar yadda wancan shi kuma KM. Wannan kuma browser ne ko al-mutasaffih, wato Google Chrome, wato da shi ne idan na hada intanet a kwamfuta ta sai in koma in bude shi domin na shiga intanet ta hanyar Google ko Yahoo ko kuma wata hanya ta daban a waɗansu shafuffuka na intanet. Haka wannan shi ma browser ne, Mozilla. Shi ma in ka hada kwamfutar ka da intanet, da hanyar shi ne za ka shiga shafuffukan da kake so a intanet. Wannan za mu ga shine software da ake cewa Skype ko kuma laraba sukan ce mishi Skype. Idan kai rajista da su ko kuma kamfanin shi, wato za ka shiga kai video call game da abokananka a duk inda suke a faɗin duniya baki ɗaya ta hanyar bidiyo. Kana kallon su, suna kallon ka, kana jin su
suna jin ka kiri da muzu. Wannan kuma shine software na shiga intanet. Idan na sa connector ko kuma connect kamar yadda mu muke cewa a nan Sudan, za mu ga gashi nan Sudani, sai in shiga intanet ta hanyar shi. Wannan shi ma media ne BLC, wato shi ma yana bude bidiyo ne ko sauti. Wannan kuma webcam camera, wato da shi ne idan kwamfuta ka tana da kamera za ka saukar da wannan software sai ka rinka bude kamera ka dauki hoto ko hoton bidiyo ko kuma hoto haka kamar yadda za mu ga yanzu haka ni da shi nake amfani a wannan dan karamin hoto da kuke gani a gefe. Wannan kuma alama ce ta malaf ko file wanda akwai abubuwa da na ajiye a ciki. Waɗannan su ma waɗansu software ne ko baramij na daban da nake amfani da su. Wannan kuma hoton bidiyo ne ta yadda yanzu haka ina so zan iya bude shi in gani ko in bari. To bayan mun dan yi takaitaccen bayani game da waɗannan abubuwa da muke gani akan kwamfutocin mutane ko namu, to ya za mu yi shiga cikin wannan kwamfuta domin ganin abubuwan da aka taskace a ciki? Kai tsaye sai mu tafi al-computer, wato mai kwamfuta, sai mu bude mu double click. Gashi nan ya bayyana, za mu ga file a ciki ga sunan kamar haka. Na kasa waɗannan file nawa guda ko gida uku, ta yadda ya danganta daga yanayin mai kwamfuta yadda ya kasa su. Wanda yake so ya kasa 4, 5, 6 ala kefa yadda ka ga dama, amma ni na kasa nawa da na tashi Windows sai na kasa su 3. Na farko za mu ga shine file ko malaf ɗin da ake cewa C. Mafi yawancin masu amfani da kwamfuta an riga an saba taskace ko kuma zaben wannan malaf ko file ya zama shine na taskace dukkan abubuwa ɗin da yake ya shafi Windows ko kuma irin waɗannan software da muka bayanin su nan da ɗan lokaci kaɗan da ya wuce. Za su sauka ne a nan gurin duk lokacin da ka zo kai setup ɗin ɗaya daga cikinsu. Shi yasa akan zaɓi wannan malaf ɗin na C ko file domin taskace irin waɗannan abubuwa waɗanda an kai Windows sukan tafi, wato sukan goge. Shi sa danwa dukkan abubuwan ka masu muhimmanci a cikin kwamfutar ka baka san waɗannan abubuwa su ɓata ko su goge, karkasa su a C, domin idan wata matsala ta faru ta Windows ya bige ko wani abu ya faru Windows ɗinka ya lalace, za a sake wani, to shikenan duk abin da yake cikin wannan malaf ɗin na C ya tashi daga aiki, wato gogewa zai yi. Shi yasa sai akan zaɓi waɗansu daga cikin malafat a sa abubuwa ba a C ba. Sannan za mu ga shawarar malaf guda biyu D da E. Waɗannan kuma su ne waɗanda za ka iya taskace abubuwanka a ciki, sawa'an biyu ne D da E ɗin ne, ko kuma ka kakkasa na kwamfutar ka, ko kuma kwamfutar da za ka yi amfani da ita sun fi haka yawa. Gwargwadon da yadda mutum yake so zai iya rarraba zakirar shi ko kuma in ce memorin shi na kwamfuta ko hardaski kamar yadda muke cewa a nan. Abu na farko, idan muna son mu shiga wannan malaf sai mu double click. Za mu ga gashi nan akwai malaf a cikin shi guda ɗaya wanda shine gashi a rubuce a jiki ana sheet. Za mu iya shiga wannan malaf ɗin mai mishi double click. Za mu ga gashi nan ya buɗe waɗannan abubuwa da muke gani saututtuka ne a cikin wannan malaf na ana sheet. Yanzu haka muna so za mu iya zaɓen ɗaya daga ciki mu buɗe kamar haka. Za mu ga wannan sauti gashi nan ya buɗe kai tsaye yana magana muna ji. Idan ina so in tsayar da wannan sauti tauqif muaqqat, wato ina son dan tsayar da shi haka, sai in yi click a nan domin sautin ya dan tsaya. Sannan idan ina buƙatar in ja gaba zan iya ja gaba ta hanyar wannan gashi nan, in na double click a kan shi na ja zai iya kai ni gaba. Sannan waɗannan saututtuka idan ina son in ji waɗansu daga ciki na gaba, wato tariyar gaba zan iya jan nan sai na gaba ya zo min, ko kuma in ja nan in yi click akan nan na baya ya zo min. In kuwa ba na bukata gaba ɗaya khalas ina son in fita sai in yi cancel. Idan muka koma baya za mu ga gashi nan ta hanyar saham ko kibiya sai mu koma
baya. Gashi ya dawo da mu malafinmu na ɗazu wato anashid. Idan muka ƙara kilik ga nan ya mai da mu cikin wato files ɗinmu ko kuma malafat ɗinmu na ɗazu. Hakanan bidiyo za mu iya buɗe shi ne ta wannan hanya. Misali ina da bidiyo a tanzilat. Tanzilat wato shine download. Dukkan abin da ka saukar daga intanet za ka same shi a cikin wannan malaf ɗin na tanzilat wato download. Za mu ga gashi nan alamar kibiya ta kalli ƙasa, nuni zuwa ga cewa waɗannan malafat na saukar da su ne daga cikin intanet. Idan muka yi double click akai za mu ga gashi nan ya bude. Ina da bidiyo anan, ina tsamman inda ban goge ba. Aiwa, ga bidiyo a cikin nan. Za mu iya gwadawa kamar yadda muka gwada sauti. Misali idan muka zo kan wannan hoton bidiyo za mu iya shiga kai tsaye. Za mu ga gashi nan wannan hoton bidiyo ya kama aiki, wato kasidar ɗabi'un annabi. Gashi nan tana aiki kamar yadda nace da za mu iya ja ta nan. Misali zan iya jan wannan waka ta je gaba. Gashi nan ta je gaba. Idan ina son yi tawqif muhaqqat zan iya taba nan sai dan tsaya zuwa wani lokaci. Idan ina bukata in taba ya ci gaba. Sannan idan ina so, ina ganin cewa wannan sura ta yi karama, zan iya kabbara, wato zan iya girmama wannan media ya zama babba don in samu damar ganin wannan sura da girma. Zan iya zuwa wannan alama in taba, zan ga gashi wannan sura ta bidiyo ta bude. Idan ina son tsaye da wannan hoton bidiyo zan iya zuwa in yi mishi cancel. Shikenan na kashe wannan hoton bidiyo. In ina son koma baya sai in koma saham kamar yadda muka yi dazo. Za mu ga gashi ya dawo da ni cikin files ko kuma malafat dina na dazu. Wannan alama kuma da muke gani alama ce ta wato duk lokacin da ka saka CD wato DVD file, kamar shine DVD file. Duk lokacin da na sako CD flat sai in ga alamar CD ta fito min a nan gurin. Idan na mishi click sai wannan abubuwan da suke cikin wannan CD su bude, tare da in ina so in yi kwafi ko in yi nuska zuwa cikin waɗannan malafat ɗin wato D da E sai in yi. In ko ina so in kalla mubasharatan kai tsaye wato ba tare da na yi kwafi ba, zan iya barin wannan CD yana aiki in kalla abin da nake so har in gama. Idan muka gama sai mu rufe mu koma baya ko kuma mu mishi cancel ta nan. Wannan a takaice kenan. Idan na gama ko kuma na gaji ina so yanzu in rufe kwamfuta ta, zan yi sai in koma wajen wannan alama da muke gani sai in taba. Gashi wannan alama ta fito sai yanzu wajen iqafu tashghil wato wajen tsaidawa, wato rufe kwamfutar da tsayar da ita ta daina aiki. Idan na kilik a nan gurin zan ga kwamfuta tana shirin rufewa, sai in jira ta har ta rufe da kanta, sannan sai in saukar da shasha ko kuma screen idan mutum yana amfani ne da laptop, kamar yadda ni yanzu da laptop ne nake amfani. Bayan nan ina ganin anan ya kamata mu takaita wannan darasi. Allah maɗaukin sarki ya sa ya amfane mu. Ni ne naku Ahmad Mika'il Umar, wanda kuka fi sani da mawaƙin sunna daga nan Sudan. Game da masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓa ta a mawaƙin sunna Facebook ko a mawaƙin sunna sunna@gmail.com, ko kuma game da masu son kallon wannan hoton bidiyo za su iya kallon shi a shafina na mawaƙin sunna YouTube ko kuma a shafina na rumbun sauti mp3 Facebook. Anan ma za ku iya kallon wannan hoton bidiyo da ma wasu darussa na daban, da ma wasu darussa da za su zo nan gaba insha Allahu ta'ala. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.